بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تاتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بايان هكا ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka, wanda ita ce halka ta 19 take a silsilar mu na aika saƙon godiya, wato muna godiya bayan tukuici da muka aika. Yau muna 6 ko 6 ga watan 6 2020, zai zama 13 ne ko 14 ga watan Shawwal, hijira 1441, 14 ga watan Shawwal ko 14. Alhamdulillah, kafin mu fara karatu zan tunatar da ƴan uwa cewa gobe ne, idan Allah ya kai mu maganan munazaran mu da Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, wanda za mu gabatar da wannan munazara ne a platform wanda ke da sunan Sarki Zaki MKK. Sarki Zaki MKK. Ko da yake Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙarin yin hosting na program ɗin live lokacin da ake yi a kan account ɗin Facebook ina nawa, ba kan page ba, kan account na Facebook nawa. A kan Facebook ina za a yi hosting ɗin shi, saboda haka waɗanda ba su same shi a kan wancan platform ɗin ba, ko saboda ba su ba su liking ɗin page ɗin ba, ko kuma zai musu wahalan searching, so za su zo sai mu haɗu a kan Facebook ɗina, Allah yarda za mu yi hosting. Kuma ƙarfe 4 ne, kamar yadda suka sanar da ni, ƙarfe 4 ne za a gabatar da program ɗin. Wannan ne shine magana na farko da muka yi da su, ban san ko wani abu bayan haka ba, amma dai abinda ni aka sanar da ni, za a fara ƙarfe 4, ƙarfe 4 agogon Najeriya, Niger da kasashen da ke wannan line, ƙarfe 3 agogon GMT Ghana da kasashen da ke wannan line. Wato GMT plus 1 shine ƙarfe 4, GMT daidai ƙarfe 3. Alhamdulillah, wannan dai shine bayani akan tattaunawar da zamu yi gobe, idan Allah ya kai mu ƙarfe 4. Dan akwai na ga wani dan uwa da ya rubutu yace za a yi tattaunawan ƙarfe 9 ne, so ban san, nayi masa maganar cewa ya gyara, ban san ko ya gyara ba. Ƙarfe 4 ne ba ƙarfe 9 ba, Allah ya kai mu. Baya ga haka, jiya malam ya gabatar da karatuttuka, wanda dai karatun nashi abin da ya shafi irin karatun shekaran jiya ne da abin da ya bi bayan wancan. Shine malam yana yin raddi ga wani dan uwa wanda yayi raddi ga babanmu Haji Umar, limamin yan izala wahabiyawa salafiyya na Ghana. Duk cije ne kwarai, ina girmama Haji Umar wallahi, kuma bana so ayi wata magana wadda za ta tafi mutuncin Haji Umar. Ina yi masa kyakkyawan fata. Abinda Malam Asadus Sunna ne yake faɗa ko yaushe, cewa kowane mutum yana iya samun kure. Kuma kar ku ɗauka cewa yanda nake cewa ina mai kau da kai daga magabata, wai magabata sai namu na cikin ɗariƙa kawai. Hatta mutumin da ya manyanta ya ɗauki shekaru masu daraja irin haka, kamar su Haji Umar, duk da ba na hajinmu ɗaya da shi ba, zan tausasa harshe a kan shi sosai, kuma ba zan yi tatabbu'in aibobin shi ba. Allah ya saka masa da alkhairi cikin dukkan abinda ya kure, kuma Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Ina roƙo ga dattijan mutum kamar Haji Umar, kamar yadda na faɗa a wata lecture a baya, cewa ya daina shiga lamurran yara irin su Anas, abubuwa irin wannan, irin nasu Anas. Ya bar ni, in kamar Anas ne wannan, a shirye nake da Anas,
a shirye nake da Anas, da kamar Anas ne yayi wannan kato barar, ko wasu makamantan shi aka ce sun yi irin wannan aka turo mini, to yadda nake dandakar sa'a na Asadu Sunna dide yana kira na yaro, yadda nake rarrangwala kan shi kuma ba zai sanya ba lokaci na in kasa ware wani abu kuma irin rabki Anas din shi ma, dan shi ma bai gagara a hada su gabaki daya a musu bugon budu ba, dukkanin su daidai muke da su, kaman su Anas, kaman su shi Malam Musa, su Asadu Sunna sa'annin mu ne. So da haka sai in yi abinda suke fada, ko da yake su in sun fada da rishin kunya suke fada, da manyan gaban su suke hum rijalun wa nahnu rijalun, to ku ji hum shababun wa nahnu shababun, ku matasa ne mu matasa ne, amma kamar dattijo baban mu Hajji Umar abinda yayi na kore, kawai Allah ya gafarta masa, Allah ya gyara masa, kuma Allah ya sa ya zama kamar Maulana Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Ina alfahari da wata kalma da naji yayi kwanakin baya, cewa shi fa yazo dan ya hada kai ne, ba yazo dan ya raba kai ba. So da haka duk wanda wani yazo ya ci mutuncin shi, sai ka zo ka ce zaka rama mar, sai ce to kai da kace zaka rama mar ma bai yafi maka ba, dan yace duk abinda za a mai amai ya yafi wa kowa, shi ya yafi wa kowa. Amma wanda yazo zai yi difa'i da cin zarafin da aka bace, to shine bai yafi wa ba, saboda wannan zai iya jawo rabuwar kawuna. To kamar yanda Maulana Sheikh Usman Nuhu Sharubutu ya zama kudwa hasana a cikin hadin kan al'umma, wanda ina ganin irin uslubin tafiyar Chief Imam Sheikh Nuhu Sharubutu radiyallahu anhu, wato babban misali ne ba ga musulmin Ghana ba, ga dukkan dan adam da ke Ghana, dan hatta masu addinai ma wanda ba na musulunci ba, kamar kristoci da sauransu, ya san haƙƙin zaman lafiya da su, maganan addini daban, maganan haƙƙin zamantakewa da zaman ƙasa daban. To irin wannan dattawa su muke bukata a cikin al'umman mu, kuma su ne za su zame mana jagorori na kwarai. To abinda nake cewa Malam Asadu Sunna, kai rabu da maganan wanda ya magana akan Hajji Umar, gani da nake magana akan ka. Jiya na faɗa maka, na ce kamar fa mutum ne a gaban kotu, shi ma an ce ana gudanar da shari'ar shi, sai aka ce to ga wani can shi ma an fara gudanar da shari'ar shi, amma ana neman wanda zai belin shi. Kai da kake gaban kuliya baka san makomarka ba, kuma kai ne zaka ce zaka yi belin wani? Kai ma a hannuna kake, ai ka bari ka kubce kai raddi, ni na ce ka mun raddi in ka isa mana, amma sai ka tsaya ka tafi kana magana akan wanda ba da kai yake ba. So bana so ka rika nuna irin wannan tsoron, dan ga wanda yake neman ka kai kuma ka tafi kana neman wani, daman a muƙabalan ma da za a yi da munazaran mu muka neme ka, ka tafi sosai, yasa ka kira mutawakkil na Ghana, kuma Allah ya sanya ga wasu mutawakkilan nan da yawa a Najeriya suka hana ka katabus. So wannan kenan. Duk da haka zan dan bi sama-sama abin da yake tattaunawa akan raddin da aka yi wa shi dattijo baban mu Hajji Umar, Allah ya ƙara masa lafiya, kuma Allah ya gafarta kurakuren shi inda ya kure din. Yana daga cikin makafin in shiga jiya da zai fara karatu, ya sake maimaita magana akan littafin tasahihu khata'in tarihi a haulul wahabiyya na shi wancan Dr. Muhammad Shuwaier, amma da ya dago maganar sai ya dudduke sai sanfe ya gudu. Malam, ni ina ganin kaman kana nema ka mai da kanka kaman wani abun wasa a hannun yara, kamar kai wani abun wasa a hannun yara, amma dai ina gaya maka wannan dagar da kake kokarin korewa, dan naga a halkar ka ma ta gaba da ka zo ta 104 sai da kuma ka sake dai magana. Muna gaya muku wata kungiya da ta zo mai da'awa zuwa ga sunna, mai kira zuwa ga tauhidi da ake cewa wahabiyya, babu ita, duk inda ga wahabiyya mabiyan Ibn Rustam ne, wato malam ya zama aku. Wani mutum ya taimake ka, ya dora ka akan wata hujja daga wata ƙasa, ya kira ka, ya dora ka akan keken bera, ka rike a matsayin hujja, ka san mutumin da ya rasa hujja, duk abin da aka mika mai sai zama hujja. To ba haka kwanaki ba, yana ta buge-bugen kora ganin annabi, sai ya ji wani malami a Sokoto ya ce ai ya ga shedan, sai shedan yake kokarin ce mai shine annabi. So da haka wai sai ya ce wai duk waɗannan da suke zo suna ce sun ga annabi, duk shedan suke gani. Malamin da ya rike wannan hujja da ya bada wuta da ita, billahi allazi duk waɗannan da suke casin ga annabi shedani sai gani, wai irin waɗannan rubabbu hujjojin da ya samu kuɗin ya rike wuta. Malam babu abin cewa. To ina su roƙon ka wancan din da ya maka, da ya dora ka akan wannan karatun, da cewa babu wata kungiya wahabiyya sai mutanen Abdul Wahhab ibn Abdurrahman ibn Rustam. To kace mai wannan karatun, malam na haddace ƙaramin wani
tunda ai ba littafi ɗaya na baka ba, na baka littafai da yawa, sai ya ƙaro maka to sannan littafi kaza shi ma da yace kaza ne, wannan da ya ka haddace aku shine aku wanda aka gaya mar kawai iya kar abin da aka faɗa mar shi yake maimaitawa babga kawai. So ka gaya mai ka haddace ya ƙaro wani, dan ni ba ta haddinka da littafi ɗaya ne ba, nayi maganganu guda goma bai kamata ka tsaya a dora ma guda ɗaya ba kawai ka rike kai ta maimaitawa, ka ce mai ka haddace ya ƙaro maka wani. Sai irin kissoshin shugo in ce wa ake gatanan ɗinku jiya shi ma sai da ya fara kasan shine babban bayanin gabatarwa da buɗe taren shi da addu'a, sai ya kawo wata kissa ko wata hikaya ko wata gatanan ku. To jiya ma ya kawo, wai an kawo wani mutumin Madina, yayi wani ya je bakunta wani guri, aka zo wai aka sanya shi a cikin wani ɗaki, ya ga ɗakin cike da hotunan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wai zai ke tambayar mai ɗakin, wai shi wannan mutumin da ka sassanya hotunan shi wai babanka ne? A ba babana ba ne. Wai ko mene ne? Ya ne ta wasu surutai. Sannan ya dawo ya ce wai shi ma ya ga wannan irin wannan azariya, wai sun ce mutumin Madinan nan wai duk 'yan gidan albarkacin mai wannan hoton ne suke ci. Sannan ya ce shi ma ya ga wannan azariya, wai wani gida an zo a wani ƙauye an yi gobara, wani gida ya zo yana ci da wuta kafin a kai wani ɗaki, mutanen gari sun zo sun kashe wutar, wai mai gida yana buɗar baki sai ce ai daman ya san ɗakin nan ba zai ci wuta ba tun da hoton shi Ibrahim. Sannan wani ma ya zo ya aje babur, aka ce kai babur ɗin nan wallahi ka kula da abin ka, sai ce kai da hoton shehu ya zai a sace, aka ce a nan gurin fa ana sata, ce kai ai shi tun da hoton shehu ba a sace ba, sai ce kuma sai aka sace. Allah sarki, duk a wannan maganganun da kake wani sako ne kake so ka isar mana da shi, menene liƙa hoton shehu haram shine kawai ko kuma halal? Kawai ni mu sakon madmunin sakon muke so kawai ka hukunta, wannan duk kissa ce da hikaya da gatanan muqaddara ma jitta inganta kaddara ta inganta. Mutumin Madina da yazo yaga hoton shehu a ɗakin wani, yayi mamaki an ce mai gidan ya ce albarkacin mai hoton ne yake ci, yayi mamaki menene sakon da ke ciki? Shin mutumin Madina sai ce kai wannan abin da kai kafirci ne shikenan mutumin Madina wancan kanan annabin nan ko kuma annabin ba shi bane ba? Mutumin Madina ne kawai yana girmama mutanen Madina kamar da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana girmama mutanen Madina fiye da kowane gari a duniya, ba garin da Shehu ke girmama shi, ya girmama mutanen garin, ya girmama gine-ginen garin kamar Madinar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan Annabi Muhammadu kuma yake. Amma dai wannan kuma ba zai isar mana ba cewa mutumin Madina in yake hukunci akan ya zama hujja, wannan kuma daban ne. Girmama su dan darajar mai gidansu Annabi alaihi salatu wasallam, in ka zo kana cewa ni dan garin su wane ne, kana alfahari da garin ku, su za su ce mu ɗan garin Annabi Muhammadu ne, kaga sun shanye gaban ka, za ka girmama su dan wannan. Amma kuma cewa maganarsu ya zama hujja ba hujja ba ne, ɗaya kenan. Na biyu, mai ɗakin nan an yi gobara wuta bata ci ɗakin shi ba, shikenan ka ba mu labari wuta bata ci ɗakin shi ba, menene hukunci kuma me kake so ka isar da mu zuwa gare shi? Wancan ya aje hoton babur ɗin shi da hoton shehu ko an sace, wani sako ne a ciki? Ka gaya mana wani sako ne kake so ka isar da mu zuwa gare shi, ba ka tsaya kana ta wani badan tu ba, kana wani wane ne ya mutu wane ne ya farko. Daga nan sai ya yi ta kokarin kawo ayoyi waɗanda suka ambaci Allah da wani suna, sannan kuma suka ambaci wani Allah da wannan sunan, wato ya yi kawo a raddin da shi ɗan uwa, kamar yadda na faɗa ban ma san ko wane ne yi wannan raddin ba, da yake ta wa raddi yana ya ki faɗa sunan, ni ina so ka kama suna kace da wane kake, ka kama suna kace wane ne kake wa raddi, dan har yanzu ban san mawa kake wa ba tukunna, ka kama suna kace wane ne. Shi Haji Umar, Allah ya gafarta mar, na ji tattaunawa da yi ranar sallah ko a shigarin sallar wannan, wasu matasa sun kira shi a wani platform sun tattauna da shi, da ya tashi magana sai faɗa wata kalma, sai ce wai in ka ji an ce fa waliyi Allah ake nufi, Allah shi kadai ne waliyi. Allah ya ji kan Haji Umar, Allah ya gafarta mai, amma dai kure ne. Kuma duk karance-karancen wannan da kai, ni ina ganin wancan dan uwan da yayi wa Haji Umar raddi shi ka taya, shi yasa na fahimci kawai malam a rude yake a burkice yake kwata-kwata, dan in ba haka ba wannan abubuwan duk da ka kawo ya kamata ka ce Haji Umar kayi kure, bayan Allah ma ana iya faɗa ma wani sunan waliyi, amma da ka kawo kaman ka ƙara ma wancan ɗan hujjoji ne, kuma sai ka ce kuma wai shi ne kake wa rubdugu, saboda haka wannan duk a ruɗe ne kake. Haji Umar, Allah ya sanya ya samu ikon gyara wannan zance, ba Allah bane kaɗai waliyi, waɗanda Allah ya zaɓa ma na daga salihan bayi sukan zama waliyai da nassin Alƙur'ani, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun,
da nassan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man adali waliyan fa kar azantuhu bil harbi. So da ka wannan maganan cewa Allah ne kawai wali kure ne ban san ba ko sabiqul lisani ne ko menene ya shafi Haji Umar ya fadi haka muna fata zai gyara wannan kure din a cikin girmamawa da sanin kiman shi da sanin darajar shi idan kuma akwai wani abu da ya lillibe wanda ba mu kasa muka kasa gane wa fahimtar ba ta iso ba to muna bukata ya fito ya kara mana bayani dan mu gane amma dai a bar maganan kawai shikenan Allah ne kawai wali ayi shiru to wannan kam akwai gyara kuma dole wasu zasu zo su dan yi istidrakin abinda shi malam Haji Umar ya fada chief imam da yan izalan Ghana sannan da yazo malam Asadus Sunna duk cikin karatutukan shi najiya ya jefe mu mu asha'ira ko su bai ni ban ma san da su wa yake wata kunna amma dai ya ce wai muna korewa Allah sufofi a wannan halkar ta 113 da ya fadi haka nayi mamaki ya zai ce mu muna korewa Allah sufofi ko ku dai bai san mu ba ko ku yana da rauni a ilimin aqida nayi wannan tunanin da ya shigo halka ta 114 yayi bayanai sai na fahimci okay to zaton da nake akan malam yana da dan karancin ilimi akan abin da ya shafi bangaren aqida da tauhidi ko kuma marar rarrabuwar ilimai kowanne gida yanda nake zaton sai ya bayyana mini haka yake saboda yayi maganganun da kwata-kwata duk dalibin ilimi idan yaji zai mamaki shi yasa nake ƙara ba malam shawara a matsayin ka na babban malami da kake fitowa duniya na jin ka ka rika yin tarkizi cikin abin da zaka faɗa ni ban san so nawa zan gaya maka wannan magana ba malam ban san so nawa zan faɗa maka ba wannan abin da ake dan Allah karka yi shi dan ka nuna ko ka gagara ko kana kokarin burgewa ni da kai mu riga an san gyara shine gaskiyar zance ni da kai mu riga an san gyara amma wallahi ina taujihat da yawa ina wajahar da kai zuwa ga abubuwa da yawa wanda da ka dauke su za su amfane ka to yau ma bazan daddara bazan kara na farko ina so ka sani ilimin fiqhu daban malaman da suke maganganu akan wannan ilimin daban mustalahat din ilimin su daban kuma mawdu'ul bahas din su daban kaji daya na biyu ilimin aqida shi ake cewa ilimin tauhidi shi ma daban malaman da suke jagorori a wannan bangaren daban mawdu'ul bahas din su daban mustalahat din su daban kaji biyu ilimi na uku tasawuf shi ma yanda wancan biyun kowanne ya bambanta dan uwan shi haka shi ma tasawuf din ne bambanta dan uwan shi sai ka tambaye ni kila ko wani ya tambaya to menene ma'anar rarrabuwar su a bar su a guri dai a hada mana sai mu ce maka a'a hadisin da ko yaro dan karami in ya je islamiya ya san shi hadisin an amirul mu'minina ko an umar bin al-khattab radiyallahu anhu aidan ko bainama nahanu julusin inda rasulullah sallallahu alaihi wasallam istala alaina rajulun shadidu bayadis siyabi shadidu sawadir rasi la ya'rifuhu la yura alayhi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam ko hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhizayhi fa qala ya muhammad akhbirni an islam abin da ya fara tambaye shi menene musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labarin musulunci da cewa abu guda biyar ne musulunci anta shahada la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ko wa tuqimas salata wa tu'tiyaz zakata wa tasuma ramadan tuhjjal baita in zata ila sabila qala sadaqta bai tashi ya juya ya tafi ba sai ya ce akhbirni anil iman sai ya ce al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi aw an riwayan kulluhi wa murrihi bai tashi ya tafi ba sai ya ce akhbirni anil ihsan sai ya ce al ihsanu an ta'budu allaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka bai tashi ya tafi ba sai ya tambaye shi labarin to yaushe za a tashi kiyama yace mar mas'ulu an habi alamin min sa'il ko sai ya ce fa akhbirni ar amarati
shine fada masa antalidal amatu rabbataha wa antal hufatil urata al alata li ashai yatatawaluna fil bunyani thumma sarafa ko fan sarafa da ya gama wannan sai ya tafi sai na Umar da ya riwaya hadisi yace fa labistu maliyan fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam atadari man sa'ili ya umar umar ka san waye wannan mai tambayar sai ce Allah wa rasuluhu alam sai ce fa innahu jibrilu atakum yuallimukum qali yuallimakum dinakum yazo dan ya koyar da ku addinin ku anan sai malamu suka ce to da kyau abu nawa jibril ya tambaya a matsayin addini aka ce abu guda uku sune annabi ya bayanin su filla filla na hudun da ya tambaye ta ni da kai duk ba wanda yafi wani sani malamu sa'ul an habi alamin sa'il shine magana tashin kiyama sai dai ya fadi alamomi sai ce annabi sai malamu suka ce to duk wadannan abun da annabi ya tambaya da jibril ya tambaye annabi ya bashi ansa sai jibril ya ce to wannan sai manzo Allah ya ce sai na Umar wannan sune addinin ku jibril ya zo ya sanar da ku ya ilmantar da ku shi sai malamu suka ce okay to idan haka ne ba zai yuyu ba addini ya cika sai in ya hada wannan almaratib as-salasa shine suke ce musu maratibud din as-salasa martabobi na addini guda uku martabatul islami martabatul imani martabatul ihsani da aka zo martabatul islami sai aka iske gabaki dayan shi aiki ne na gaba dukkan shi aiki ne na gaba dukkan shi banda kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah wanda ita kuma da isa da islam da iman da ihsan duk akan ta suke zagayawa shi ya sanya ta zama ita ce farko ta zama ita ce karshe la ilaha illallah kowanne kuma yana da magana akan ta amma in ka cire la ilaha illallah da ta zama kaman universal ko ina tana da gurbi sallah azumi zakka haji aiki ne na gaba to wannan shi ake cewa a da'irar musulunci sai malaman fiqhu sai suka dauka duk bayanan su anan suka shimfide shi kakaf kakaf bayanan su ina nufin zurfin bayanan su takhassus din su ba wai ba su da ilimi a wancan bangaroren ba a suna da shi amma dai inda suka zurfafa anan ne shine aka samu mazahib da yawa wanda yanzu aka hade su cikin wannan mazahib din guda hudu wanda suka fi shahara Imam Malik jagora ne a da'irar malaman da suka yi fatawoyi a masail al-masail al-fiqhiyya Imam Ahmad ibn Hanbal ko da yake zan yi magana akan shi daban bari in fara da Imam Abu Hanifa sannan yi magana Imam Malik sannan yi magana Imam Shafi'i sai Ahmad ibn Hanbal Ahmad ibn Hanbal ina da magana akan shi dan idan mun yi gaba ma zai sake dawowa waɗannan guda hudun sai ya zamana sune fahimtocin su yanda suka rika ciran nassi suna cewa to kaza ya halatta kaza ya haramta kaza ja'izi ne kaza makruhi ne kaza mandubi ne hanyoyin da suka rika bi suka hada zaran nassoshi na Qur'ani da hadisi da ijma'i da qiyasi da sauran usul din su yanda usul din yana bambanta na wancan da na wannan duk suna da bambanci amma dai kowa da fuskar shi da ya dauka shi yasa zaka iske suna bambanta a masail zaka iske ko duk inda aka samu bambanci a masail zaka iske masail ne ijtihadiyya ba nassi bane domin dukkan su sun yi ittifaki la ijtihada ma wujudin nassi nassi a wurin su da ma'anan shi ba nassi a lugha ake nufi ba nassi a ma'anan shi na malaman usulul fiqh shine dukkan wata kalma ko wani ta ibara ko wani dalili da baya daukan ma'ana biyu ma'ana ɗaya zai dauka kawai kadada kuma take ba ta bukata sai an gaggayyato wani abu sun cika ta a fili yake nassi kenan to in an samu irin wannan da ake cewa nassi ba sa ijtihadi to duk anan gurin zaka iske ba su da sabani to wannan bangaren su kenan da aka zo da'irar al-iman zaka iske yanzu ka dauki risala abinda yayi magana akan aqida babi ɗaya ne tak babi ɗaya shine babu mata a take duhu al-afidatu ko watantiqu bihi al-alsinatu sune waɗannan babi na farko amma sauran babukan dukkan shi akan fiqh to duk zaka iske a dukkan littafin su suna dan tabawa kadan akan abin da ya shafi aqida saboda nan ne foundation
amma sai ya dora ayyuka akai sai su ci gaba to nan ne a bangaren takhassus din su da aka yi gaba akhbirni anil iman su kuma waɗannan malaman su ake cewa malaman aqida wa ala ra'sihim waɗannan a'imma din guda uku su ne wanda malaman musulunci suka yi ittifaki kakkab akan su waɗannan a'imma guda uku da wanda suke kan mazhabin su su ne wato aqida ta ahlus sunna wal jamaa wadda ta fita wajen wannan tana cikin aqidoji batattu ko aqidoji ne an bid'a waɗanne ne waɗannan guda uku su ne ahlul hadis shi yasa nace maka imam ahmad bin hanbal zan sake dawo da shi dan yadda yayi taka dauri a cikin ilimin fiqihu hariki da mazhaba ta masail fiqhiyya to kuma haka yake da dauri babba a cikin ilimin aqida so da haka aqida shi ita ake cewa aqidar ahlul hadis ahlul hadis wasu suna ce mata aqidatul salafi wanda yan salafiyyar yanzu sai suka zo suka takure ma'anar aqidar ahmad bin hanbal suka ce su kadai ne sai suka sa abinda suka ga dama suka cire abinda suka ga dama sai suke yin magana akan wannan aqidar ta ahmad bin hanbal a wannan ne yasa ka dauko mana littafin sultanul awliya al-sheikh Abdul Qadir Al-Jiyali radiyallahu anhu karka karanta mana wasu abubuwa nan ne wannan dishin fadar da nake ina so in zo akan karatun da kai akan littafin Sayyid Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu Sultan al-Awliya dai in fito wa mutane dayan biyu imma dai baka da wannan ilimin na aqida imma kuma kana da shi ka boye musu hakikar menene dalilin da yasa Ahmad bin Hanbal ya wadanta magana Sayyid Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu ya wadanta magana na dai kenan Ahmad bin Hanbal Na fara ambatan shi saboda shi ya fara zuwa kafin waɗanda zan ambata a bayan shi. Sannan wannan aqidar da yake kanta ita ake cewa ana ce mata aqidatu salafi dan me saboda kafin duk waɗanda suka zo kafin waɗannan biyun da zan faɗa mafi yawa aqidar su kenan. Shi ya sanya irin wannan maganganun na Sayyid Abdul Qadir Jilani ko al-tattafan Imam Malik zaka same su. Ko al-tattafan Abu Hanifa zaka same su. Alittafan da yawa daga cikin tabi'ai zaka same su a fatawoyi na daga sahabbai zaka same su menene zan yi magana bambancin waɗannan aqidun guda uku kila zai taimaka maka ya taimaka wa ɗaliban ilimi saboda a daina hada musu abin da ba a hada yake ba aqida ta biyu tace aqidar ash'ariyya wanda kai kokarin korewa yanzu ka mata sharri ba damuwa ka zagi ash'ariyya yadda ka ga dama amma malaman musulunci kakkab sun yarda aqidar ash'ariyya aqida ce ta ahlus sunna wal jamaa zance daya daga nan sai aqidar maturidi ya abul mansur al maturidi waɗannan guda uku da maturidi da abul hasan al ash'ari dukkan su waɗannan muasirai ne sun hada zamun nan su amma ahmad bin hanbal ya girme su ya riga su zuwa jimawa to waɗannan su ne a imma a da'irar akhbirni anil iman dukkan wanda zai kyautace imanin shi labudda sai ya joni da ɗaya daga waɗannan a'imman guda uku sannan imanin shi zai tabbatu idan ka bi aqidar da ta fita daga waɗannan guda uku duk malaman musuluncin duniya sun yarda kai mubtadi ne kana cikin al-firq ad-dallah wannan kenan to shikenan akhbirni anil islami ya samu malaman da suka yi ijtihadi suka dabbada shi suka tare shi suka dawwana shi akhbirni anil imani ya samu irin wannan malaman ya kake zato akhbirni anil ihsani sai a kyare shi kuma tare da annabi ya tabbatar duk ukun ne suka hadu suka zama addini to su waye jagororin akhbirni anil ihsani su ne sufai malaman gyaran zuciya dan me shi kuma anta abudallaha ka annaka tarahu da jin wannan ka san tsakaninka da ubangiji ba sako bane wancan suna ta makwatance wancan suna makwatance shi kuma sufi zai zama ya dauko ka ya kawo ka ga kaga Allah kai ibada kaman ga kaga shi anta abudallahi ka annaka tara shi ko wannan baya yuyuwa sai an gyara zuciya shi sanya sai mahallin su ya zama zuciya shi sanya sai suke cewa suna da wani abu fal qalbu tilka hiya al muradu fa in safat yasri safa'u li sa'iril awaqi suka ce ai duk wancan mutumin da yake ta cewa in zaka yi alwallahi kai in zaka yi sallah ka wanke gaban ka alwallahi kenan in zaka yi sallah ka
daidai ta tsayuwa, kayi karatu da kyau, kayi kaza, shi wancan mai tauhidi, kayi itikadi da kaza da kaza, dukkan su suna so su aika wani sako ne a cikin zuciyarka dan ita ce kai muhallin da Allah yake dibi. Shi yasa hadisin manzo Allah yake ce inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasala al-fasadu al-jasadu kulluhu ala wa al-qalb. Sai suka ce to fal qalbu dinnan tilka hiyal muradu fa in safadi sirsafa lisari lawaqi. Ishara zuwa ga wancan hadisin, shi ya sanya dukkanin maganganun sufaye abinda ya shafi gyaran zuciya ne. Nan ne takhasus din su, kamar yanda na faɗa, su Imam Malik malam mazahib ba ba su da hannu a cikin ilimin tasawuf ko ilimin tauhidi ba, amma takhasus din su wancan bangaren nan suka fi ba muhimmanci saboda wasu dalilai. Haka waɗannan zaka iske, shi yasa zaka iske maganganun tasawuf kaɗan a cikin maganganun Imam Malik kaɗan, saboda ba nan ne bangaren takhasus din shi ba. Haka so to su ma sufaye nan ne bangaren takhasus din shi, yasa zaka iske masail din su, maganganun su akan al-masail fiqhiyya kadan ne, saboda ai wannan bangaren yana da mazajen shi, sun yi rubuce rubuce ba sai sun yi musu tadakkuri a ciki ba. Amma duk abin da malaman fiqh suka tsara zaka iske malaman sufaye nan akai suke, akai suke, amma fatawi din su da wujahatin nazar din su da yawan maganganun su akan manhajin da suke kai ne shine bangaren su na tasawu, wancan bangaren aqida, wancan bangaren fiqh. To wannan shimfida ce nayi a gurguje, saboda in gaya maka kuma waɗannan uku dukkan su suna da bambanci, kowanne daban yake, kuma in kace zaka hada ma Allah sai ya ce maka ni dai ban ce a hada ba. Shi ya sanya ayar alqur'ani musamman tazo qalatil arabu amanna, haka suka zo suka ce manzo Allah, sun rugo da gudu daga kauye suka ce ya rasulullahi gashi ko mun zo mun yi imani. Allah ya ce ka gaya musu ya rasulullahi kullam tuminu walakin qulu aslamna. Ashe daga nan za a fahimci al-islamu daban, al-imanu daban. Har ga wasu sun zo sun ce mu mu'mine ne, Allah ya ce ka gaya musu a ku musulmai ne dai tukuna, walam ma ya da kul limanu fi qulubikum, gaba ne imanin zai shigo cikin zuciyanku, yanzu dai ku musulunta ko. So da haka ashe musulunci daban, imani daban, tasawuf daban, amma dukkan su sunan su addini. To abin da wasu suke rudar da su har yanzu, idan aka ce musulunci daban tasawuf daban, sai su rude su ce to dama ai mun gaya muku. A'a, gafarta malam, dukkan su sunan su addini, amma wannan addinin baya cika sai ya hada guda uku, wato gida ne da daki uku. Duk jarabarka in ana magana gidan zaka yarda duk dakunan ciki suke, amma da ka shigo cikin gidan zaka gane kowane daki tsakanin shi da daki makautaka ce, amma kowa zaman kanshi yake. Amma wannan katangar babba da aka zagaye ta yi fensin din su shine addini, amma a cikin gidan in ka shigo dakin wane, dakin wane, dakin wane, to addini kenan, amma yana da dakuna, dakin Islam, dakin iman, dakin isa. To zan takaita saboda lokaci ya danyi da nisa, halkata ta gaba zan shigo sai in koma, tunda maganan ta kawo mu yanzu maganan aqida ce, magana aqida ce. To zan kawo waɗannan aqidun guda uku na ahlus sunna wal jamaa, menene bambance-bambancen su, me ya bambanta su, ko me ya hujjar kowa da ya bambanta a cikin tafiya. Sannan kuma waccan maganar ta a Sidi Abdulkadir Jilani za a dauke ta a zage mu da ita a ilmance, ko kuwa in dai ilmance ne ba za a zage mu da ita ba, sai dai an sa ko da ke bai kamata in ce jahilci ba, malam ba jahili bane. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun lil mursalin wa bihadzal qadri kifaya.